ko an gane jama'a? Hatta boko da muke cewa matasa su je su ba muna nufin duk wani matashi sai ya je ya yi boko ba, muna so wasu su tafi kasuwanci, wasu su tafi noma, wasu su tafi kiwo. Saboda in kun yi bokon ta za ku dawo noman, ta za ku dawo kiwon. To dan abin da ka iya danna kakuleta, ka iya kaza, to je ka samu maka gonar kaji. Saboda in sallah ta dole za a samu abin da za a ci. Amma in aka yi ta karatu, shine wani kasar na wani kai na wata rana sa a mota ina ji ne ta dariya, na ce yanzu kowaɗanne yara in suka zo sai kowa ya ce shi soja. Ina jin lokacin mulkin soja ne magana, kowa sai ce shi soja yake so ya zama. Na ce to wasu ba za su zama likitoci ba? Duk gidan in kuka zama sojoji, in ɗaya bai da lafiya harbe shi za ku yi? Ko kuwa shi soja ya ce kawai harbi aka koya mai ya kisa? To duk gidan kun zama sojoji, ya kamata wani ya zama likita, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. A takaita abin da nake so in ja hankalinmu shine gaskiya wannan ba zai zama dalilin kowa ya je ya shiga falsafa ba. Kenan sai a samu suwane ne suke da rusuhi a cikin ilimin sunna da saninta, domin falsafa abu ne wanda za ka iya koyon shi ka kware cikin wata 6.